sai da suka hada da ainihin kyawawan dabi'u. Daga cikin dabi'unsa akwai al-karam, karamci, wanda ya kai ga mutum yana iya fifita wani akan kansa da wani abu na alheri. Yana da makwabci wanda yake masa hasada yana fitinansa, wanda kuma kowane mutum yana da jarrabawa da Allah madaukaki ya kaddara masa. Saboda mutum ba zai iya zaba wa kansa abin da yafi kyau ko abin da yafi sharri ba, sai tare da kaddara ta Allah madaukaki. To bayan da ya intikali zuwa ga Madina, Madinatu Huzail, akwai wani wuri da ake kiransa Madinatu Huzail, da ya koma wannan wuri sai ya gamu da makwabci wanda yake masa hasada yana ainihin wahalar da rayuwarsa. To yana da tsofaffin makwabci, yana da kuma sabon makwabci. Sai tsofaffin makwabci ya tafi wajen sabon makwabci yana tambayansa akan karamcinsa da kyaututtukansa, musamman abin da ya shafi shayar da madara. Ya tatsa nono, ya shayar da madara, shayar da mutane. Duk wannan yana daga cikin kyawawan ɗabi'unsa. Daga cikin siffofinsa al-fitna wal-hinka, yana da ainihin basira da ƙwarewa. Wani yana da basira ba shi da ƙwarewa, to shi yana da fitna, yana da hinka duka. Daga cikin mafi muhimmancin siffofinsa yana da hazm. Mutum ne wanda yake yana yin abu da gaske, yana ɗaukan abu da muhimmanci. A cikin mutane za ka samu sakakke, sako-sakon mutum baya ɗaukan abu ba da muhimmanci. In ka yi alkawari da shi ba za ka yi ƙarshe ba, in ka yi magana da shi ba sirri, ba shi da wani ma'ana sosai, za ka samu wasu haka suke. To amma shi ba haka ba ne, mutum ne wanda yake namiji sosai, kuma mutum ne wanda yake yahtarimu kalimatahu, wato yana mutunta kalmansa idan ya yi kalma. In ya yi magana to yana mutunta wannan maganan da aikace. Har ma yana alfahari da wannan siffa cewa Allah maɗaukaki ya yi masa wannan siffa ta yin abu da gaske. Neman ilimi ne, alkawari ne, a'a wata harka ce ta kuɗi, harka ce ta rayuwa ta yau da kullum. Mutum ne wanda in ya yi magana to za ka ga maganan nan ya cika ta. Har yana cewa fa'ida wa'adtu alwa'da kuntu ka ghalimin daynan uqirru bihi wa uhdiru katiba hatta unaffidhahu kama wajjahtuhu wa kafa alayya lahu bi nafsi ya taliba. Saboda ya san shi'ir sosai. Abinda ke cewa shi ne, idan na yi alkawari to ina ɗaukan alkawari kamar mutumin da ya ci bashi. In ka ji bashi dole ka mayar, imma ajilan wa imma ajilan, ko cikin karamin lokaci ko cikin dogon lokaci. To ya ce shi idan ya yi alkawari kamar mutumin da ya ci bashi, ya ce farko zai tabbatar da alkawari, uqirru, zai tabbatar cewa ya yi alkawari, ba zai yi inkari ba. Ba irin wanda suke ce yaushe na yi maka alkawari, ni ban tuna ba, da Allah bar magana. Wa uhdiru katiba, ya ce kuma zan halartar da sakataren da zai rubuta wannan alkawari. Zai tabbatar ya yi alkawari, kuma zai cira sakatarensa ya rubuta alkawari. Ni da wani muna da alkawari kaza ka rubuta, don ka san yana ɗaukan abu da muhimmanci, yana da hazmi. Ya ce sai na cika wannan alkawari kamar yadda na yi shi. Ya ce ba wai mai alkawari sai ya tuna min ba, ni karan kaina da ne masa alkawari zan neme shi da cika alkawari, ba sai ya neme ni ba. Cewa mun yi alkawari da kai ga yadda za a yi, shi da karan kansa zai neme shi, ba sai an neme shi. Yana daga cikin kyawawan ɗabi'unsa akwai alqana'a wa tarfu'. Yana da qana'a, wadatan zuci, da kuma ɗaukaka kansa daga ƙananan abubuwa na rashin ƙima. Ma'ana mutum ne ba shi da karanta a kowane babi, babban mutum ne sosai ta fuskar ɗabi'u da kuma ta fuskar ibada da komai. Har yana cewa wala tushiranna an-nafsa ba'san ya'san fa innama
ya'ishu bi jiddin hazimun wa balidu wa la tatma'an fi mali jarin li qurbihi fa kullu qaribin la yunadu ba'idu. Wato abin da yake cewa kada ka dandana wa ruhinka dai bai tsammani daga rahman Allah, kar ka saba wa zuciyanka dai bai tsammani daga rahman Allah. Fa innama ya'ishu bi jiddin hazimun wa balidu, yace hazimun mutumin da yake da basira mai daukan abubuwa akan matsayin su da matakin su, da balidi wanda shi bashi da tunani mai kyau, bashi da sani, bashi da cewa wanda dabi'unsa na karamin mutum ne. Zaka ga mutum mai siffa mai kyau amma kuma amanace shi, zaka ganshi karamin mutum ne, akwai karanta tare da shi. Yace duka suna rayuwa, kowa yana yaki dan ya rayu, saboda rayuwar nan akwai sunna ta ainihin sunnatul wujud, atal insan yuqawim, saboda ya kasance mawjud, mutum yana gwagwarmaya dan a same shi yana nan, bai halaka ba bai kare ba. Shi yasa muna fita muna neman abinci mu yi a waje, shi yasa ana sana'o'i kala kala, ana shan wahala kowa da nashi babu cikin rayuwa, duk yana gwagwarmaya ne saboda ya rayu. Sawa'an balidi yake ko kuma mai fahimta mai basira mai hazim yake, kowa yana fafutukan ya ga ya rayu. Yace amma fala tatma'an fi mali jarin liqurbihi, kada kai kudayi cikin dukiyan makwabci dan makwabci yana kusa da kai. Sali ka ce mai makon ka je ka fada ma wani damuwan ka, to ga wani makwabcin ka bari ka je ka fada masa, shi zai taimake ka. Yace kar kai kudayi a cikin dukiyar makwabcinsa dan yana makwabcinka dan yana kusa da kai. Fa kullu qaribin la yunadu ba'idu, duk wani abu na kusa in dai ba za a same shi ba to sunan shi manisanci, ko da ba a kofar gidanka ne amma ba za ka same shi ba to da shi ne manisanci, duk da ka mai da shi manisanci a zuciyanka. Yana da gancawan dabi'unsa akwai hikima, mutum ne wanda yake in yayi magana zai baka sha'awa, in yayi aiki zai baka sha'awa, komai nashi yana tafiyar da shi kan hikima. Sawa'an mutane suna da yawa ko mutane ɗan kadan, yana tafiyar da hikima. Hikima ba tana nufin munafinci ba, hikima tana nufin ka ba kowa haƙƙinsa, idan haƙƙin wani kai watsi da shi ne shi ma hikima ne kai watsi da shi, idan haƙƙin wani ne ka karanta magana da shi hikima ne ka karanta magana da shi. Misali kaman magulmanci, in kana dogon hira da magulmanci zai kai ka ya baro, zai boye abin da ya gaya maka, amma abin da ka gaya masa kuma zai yada. Kaga hikima ana shine ka karanta magana da shi kuma kar ka shiga cikin tafasil na maganganunsa, kar ka yawaita masa tambayoyi. Haka munafiki kar ka ja shi jiki, hikima ce. Maki kala kala su ma ka san yadda zaka tafi da su. Masoya akwai masoyi wawa, masoyi ne amma yana ja maka sharri da bala'i, kuma masoyi ne shi yana gani wannan abin da yake shine so kenan, sai ya zaka tafi da shi. Makircin mata, mace da mace da kake tare da su kishiwayi ba za su rasa makirci wa juna ba, ya zaka tafi da su? Waɗannan su ne hikimomi. Ya zaka zauna da manya ka karu da su? Ya zaka zauna da kanana su karu da kai? Ya zaka zauna da sa'anninka a babin ilimi, a babin shakaru, a babin yau da kullun a karu da juna? Kuma ya zaka san mutum mai kyakkyawan ɗabi'a ya zama abokinka na ƙud da ƙud, ba wai wanda kake so ba? Zai yi zuciyanka yana son wani amma kuma ba shi da amfani ta fuskar ɗabi'u. Samu sahihin mutum mai kyawawan ɗabi'u wanda yake da dogon numfashi da hange, kuma yana da kishinka, yana kishin tarihinka, yana da kishin wani abu kar ya same ka. Ya zaka gane irin wannan mutum kuma ka mai da shi abokinka? Kaga duk yana buƙatar hikima, saboda ainihin wannan hikima ya sha wannan hikima ne daga Alƙur'ani da Sunna, wal khibrat ash-shakhsiyya, da kuma ainihin gogayya ta yau da kullum.
gogayya da rayuwa ta yau da kullun, cakuduwa da mutane, cakuduwa da al'amura, abubuwa da suke faruwa da Allah ya kaddara su, abubuwa da suke faruwa ta hanyar dan adam, tafiye tafiye, karin shakaru, dadewa cikin mutane, sanin dabi'un mutane, duk wanda zai kara maka hikimomi na rayuwa ka san inda zaka yi magana, kuma inda hali ma ka san abin da ake faɗa a kanka, ko an zo an gaya maka ko ba gaya maka ba ka nemi sanin haka, shi ma hikima ce, ba ina da rabu da abin kawai ka manta da ba haka bane, wannan tunanin marasa zurfin tunani ne. Duk abin da ake faɗa a kanka na sharri na alheri ka samu hanya ka ji, saboda zai taimaka wajen abu biyu zuwa uku. Na farko, idan abin da ake faɗa a kanka gaskiya ne, sharrin da aka faɗa to zuciyanka ya sani, zuciyanka ba zai yi ƙarya ba. Ana faɗa an ce kana kaza, zuciyanka ya yadda, sai ka jara tsakaninka da Allah, gobe idan an faɗi ba zai dame ka ba. Idan abin da ake faɗa a kanka alheri ne, to lokacin zaka jarrabi zuciyanka. Idan kana da ikhlasi, sai ka ɗaura kan abin da aka faɗi, ka yi ninki, kai wane yana da ƙoƙari yana kaza, yana taimakon addini da dukiyansa, yana taimakon addini da siyasansa, yana taimakon addini da ofishinsa, yana taimakon addini da hikimansa da bayaninsa, duk zaka ji wannan abubuwan. Idan Allah ya saka faɗa cikin wannan, sai ka yi ƙoƙari ka ninka tare da godewa Allah da ya sa har Allah ya sa wasu bayinsa sun shaida akan, sun yi maka kyakkyawan shaida akan wannan aiki da kake gabatarwa. Kowane bangare na aiki, kowane bangare, don kowa yana da falalan da Allah ya bashi. Saboda haka duk wannan yana shiga karkashin al-khibratu shakhsiyya. Rayuwanka cikin mutane kar ta zama rayuwan kallo da ido da ji da kunne da bude baki. Wannan ba shine ba, ya zama kana daukan darasi, kana zama cikin mutane kana fahimtan abubuwa, kana maida hankali sosai gabanka, hankalinka ba ka je a bayanka ba, yana nan a gabanka, kana fahimtan komai, kana ganin komai, duk da cewa akwai abubuwa da ba sai ka damu da su ba, amma duk wani abu na fahimta na karuwa, to ya zama kana da basira a kai. Wannan hikima ce wannan. Me yasa ana cewa babba ya fi wani ya fi karami wajen sanayyan wasu abubuwa? Saboda ya daɗe yana gogayya da rayuwa, ba wai wahayi ake masa ba. To kai ma ai yanzu ka ɗauko tarihi kenan, sai ka ga wasu abubuwa ka riƙe su, wata rana kai ma za ka zama tsoho, ka zama babba wanda za ka ba mutane labari su ƙaru da kai, idan suka rikice sai su neme ka. Ba daidai ba ne ka tara shekaru da yawa kuma ba ka da abin faɗi. A duniyance ba a ƙaruwa da kai, a addinance ba a ƙaruwa da kai, ba ka da wani ɓangare da kake da amfani, ka ga za ka ƙara zama araha. Idan ka zama tsoho ba ka da wani ma'ana, ba ka tara komai, ba ka san komai ba, ba wani abu da za ka iya warware wa mutane, ta za ka zama tsoho mai araha. Saboda ba za a zo wajenka a samu wani abu. Su kuma mutane, mu bani Adam da kake ganinmu, an gina mu ne akan son ƙaruwa da son samu. A babin ilimi ma, in ba ƙaruwa da kai mai amfanin ka? In kana yawan maimaita ilimi da aka sani a baya, kowa ya sani kana maimaita shi, to mai amfanin ka? A babin dukiya, idan kullum kana taimako da naira goma goma goma, kullum in hidiman addini ta tashi naira goma zuwa ɗari baya wuce wannan, wata rana za a ce kana je wajenka. Haka kuma in ka zama tsoho, akwai buƙatar ya kasance kana da wasu hikimomi, kana da wasu karin magana, kana da wasu labaru, kana da wasu tarihi-tarihi, haka ka sansan mutane, dangantaka tsakanin mutane, gidan wane da kaza suna da alaka, gari kaza da kaza suna da alaka, al'umma kaza da kaza ga yadda suke, masarauta kaza da kaza ga yadda suke, mutum kaza ga yadda yake da mutum kaza, ya zama kana da wannan hikimomi zai taimaka. In ka tsufa za ka samu abokan hira da ƙanana da manya, duk za su zo majalisinka a zauna a yi ta bayani, a je wajen baba wane a tambaye shi a raba gardama. Misali kaman in ƙan daɗe, in rayuwar nan ƙan daɗe, sai ka ga dangi sai su rasa sanin juna. Wasu malamai sun ce wannan cikin alamatu sa'a, dangi za su rasa juna har faɗa ya zo abu ba shiga tsakaninsu.
to idan kai tsoho ne mai hikima sai kace ai ku ƴan uwa ne ai me yasa kuna fada kai ga dangantakanka da wannan kaga sai a ji kunya jiki yayi sanyi sanadiyanka to duk wannan yana da kyau yana daga cikin kyawawan dabi'unsa duk mutumin da musiba ta shafe shi kamar rasuwa kamar hasaran dukiya gobara rasa dabbobi wani hadari ya faru wasu sun sari juna ko dai wani abin sharri ya faru to yana daga cikin dabi'ansa zai zo yayi maka jaje abinda wani bai dauka da muhimmanci ba shi zai zo har ya baka hakuri karanta maka ayoyin hakuri hadisan hakuri ya nuna fal abinda ya same ka falala ne alheri ne yayi maka jaje wannan yana da muhimmanci yana da dabi'unsa har daga cikin baitutukan da yake fada a wannan babu yana cewa ad-dahru la yabqa ala hala lakinnahu yuqbilu aw yudbiru fa in talaqaka bimakruhihi fasbir fa inna ad-dahra la yasbiru wato yana cewa yau da kullun bata tabbatuwa akan yanayi guda babu wani abu da zai tabbata kan yadda ka sani ba zai canza ba tun kana yaro har yanzu ma haka yake to in akwai ma kadan ne in akwai ma kadan ne galibin abubuwa fiye da kashi 80 suna canzawa yace to haka zamani yake dare da yini ma suna ainihin ta'aqub wannan yazo ya tafi wannan yazo ya tafi wannan yazo ya tafi to abinda dare da yini suke gudana a kansa wanda yake shine abubuwa al'amura rayuwa su ma suna canzawa saboda haka rayuwar nan da muke gani ba ta tabbatuwa akan yanayi guda lakinnahu yuqbilu aw yudbiru sai dai kaga dahar yau da kullun zamani yaje ya dawo yaje ya dawo ya kai wasu mutane ya dawo sababbi kuma ya dawo da su sai ya kai su yazo da wasu haka rayuwar tana canza kasuwanni ba kasuwanni da ka sani da ba garuruka ba ginin da ka sani da ba abin da ka sani da can in ma akwai shi ba yawa mutanen da ka sani da ba su ne yanzu mutanen da kake yanzu kai dan shekara 60 ne lokacin da kake shekara 10 mutanen da ka sani a cikin shekara 10 farko yanzu galibin su ba sa nan haka mutanen da ka sani a shekaran 10 ta 20 10 ta 2 zai yi galibin su ko mafiyan su ba sa nan to kaga nan akwai bukatun kai ma ka koyi darasi kenan halayyar mutane da ka sani a shekara 10 farko a rayuwarka ba su ne halayyar mutanen yau ba da can kun ga da iyayen mu suke da mutunci da zumunci har ma idan babanka yana aure da mata hudu ne sai ka rasa sani wace ce mamanka a ciki ita ba za ta faɗa maka ba babanka ba zai faɗa ba sai ba za mu a gane ba kawai sai kun yi dan girma kun dan daga sama in ba ainihin wata magulmanciya ta yi gulma ba ba za a sani ba amma yanzu fa yaro dan shekara ɗaya san maman shi shekara ɗaya tak kaga yadda kun ga yadda abubuwa suka canza ko abinci ya canza noma ta canza siyasa ta canza shugabanni sun canza dalibai sun canza malamai ma haka da mutum ɗaya zai iya sarrafa mutum 30-40 ɗari baba wane ya zo kowa ya shiga taitayinsa amma yanzu baba wane in ya tsira da mutuncinsa ba ƙaramin ƙoƙari ya yi ba za a iya a ci mutuncin mutum da kafin ka yi tunanin 'ya'yanka sai ka yi tunanin 'ya'yan 'yan uwanka da maƙwabtanka da sauran mutane yanzu kuma kowa nafsi kayansa kawai ya sani saboda abubuwa sun tabarbare sun lalace da yawa ya ce fa in talaqaka bi makruhihi idan zamani ya fuskance ka da abin kyamansa ma'ana abin da kake kyama a cikin zamani na ainihin musibu da jarrabawa tsadar rayuwa talauci rashin lafiya rashin biyan bukata kamar yadda muka karanta a baya kalma ta Ibn al-Jawzi rahimahullah cewa kaddara ta Allah madaukaki kullun tana gudana sabanin yadda kake bukata yana cewa fa innal aqdara wato qallama tajri illa ala khilafi muradin nafs kaddara wato kadan ne take gudana kan yadda kake so yanzu misali ka sa wani abu na neman kuɗi
ka sa hanya biyar na neman kuɗi kace zaka bi waɗannan hanyoyin ka samu kuɗi bakin rai da zaka gani cikas da zaka gani a hanya sharri da zaka gani bakin ciki da rashin bacci da damuwa da tashin hankali da zaka gani kai kadai kai ka san halin da kake ji bayan Allah lokacin da baka nemi abu ba sai ka ganshi kusa kaman ka mika hannu ka karbe shi amma kana sa kanka akai sai kaga wannan cikas ya shiga wannan ya shiga wannan ya shiga wannan ya shiga hada kaza ayi kaza har abun ya fita maka ko da ka zo ka samu ma baka jin zakin sa yace idan rayuwa ta fuskance ka da abin damuwa fasbir to kai hakuri hakuri shine maganin karshe tun wani maganin da za ka gabatar da shi a kashe dai hakuri sai an hada da shi ko mutuwa ma sai an yi hakuri kafin ka iya mutuwa rayuwar nan da kake gani in ba mu yi hakuri ba kuma hakuri na shari'a ba to abubuwan ba za mu iya ba shi hakuri kansa ba sai ka nemi taimakon Allah a kansa kafin ka iya yin sa sai ka nemi isti'ana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa idza ista'anta fasta'in billah wasta'inu bis-sabri was-salah yace fa inna ad-dahra la yasbiru zamani da yau da kullum ba ta da hakuri tana da hakuri ba shi da hakuri mu ne masu hakuri ba yau da kullum ba yanzu da Allah ka duba wani shekaru kadan da suka wuce shekaru haka da suka wuce yana dan yaron sa yanzu zamani yayi ta maimaituwa har mutum ya zama tsoho zamani yana da hakuri kenan kuma zamani zai farauto musiba ta same ka ko kuma zai sa ka riski wata musiba shi yasa mutanen cirki suna cewa idan ya Allah suna roƙon Allah idan Allah zai saukar da fitina kan al'umma ta su ya karbe su in dai fitina za ta zo akan addini ko wani abu da zai nakasa mutum to Allah ya sa ya karbe su kafin fitina ta same su kamar yadda ainihin addu'a daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna haka saboda haka yau da kullum ba ta da hakuri Allah madaukaki ya sa mu iya hakuri sai gaba ta gaba rayuwar Abul Aswad Ad-Duali ta yaki mayaki ne soja ne general ne yayi musharakan yaki a cikin yakin da ake kira Waqi'atul Jamal Waqi'atul Jamal yayi musharaka lokacin yana karkashin gwamnan Sayyidina Ali a garin Basra shi yana karkashin yana aiki a karkashin ofishin wannan gwamna a wancan lokaci wannan gwamna ba Ibn Abbas bane wani gwamna daban ana kiran sa Uthman Ibn Hunayf to Uthman Ibn Hunayf ya turo shi ya turo Abul Aswad Ad-Duali ya je yayi tattaunawa da Sayyida Aisha radiyallahu anha da Sayyidina Talha da kuma Sayyidina Zubair radiyallahu anhuma ya je ya tattauna da su kusa ga Sayyida Aisha da Sayyidina Talha da Sayyidina Zubair su ma sun fita a cikin wani shahararren tarihi wanda malamai suka tabbata ma Sayyida Aisha ta fita duk da cewa ta dawo daga baya kissa ce wanda take mai tsawo wanda bangaranta da bangaren Sayyidina Ali daban-daban yake shi yana karkashin Sayyidina Ali sai aka turo shi saboda hikimansa da iya maganarsa da tsarkin zuciyarsa da kuma sanayyarsa da mutane da halayyar mutane duk wannan yana da kyau mutum ya samu ya zama yana da waɗannan ɗabi'u to ya je ya tattauna da su yaƙi na biyu ya yi musharaka cikin Waqi'atu Siffin ko Harbu Siffin ya yi musharaka a wannan wannan ya nuna mutumin da za a aike shi in kana yaƙi ya wakilci gwamnati ko shugaba to ba ƙaramin mutum saboda kana ilimin tattaunawa yana buƙatar hikima yana buƙatar ka nesanci gafala da wauta yana buƙatar karkaji nauyin da zai bata maslahan da ta kawo ka misali ka je ka tattauna da wata ƙasa sai ka ji nauyin shugaban ƙasanta sai ka bada kanka ka bada ƙasanku ka salwantar da ainihin masalih naku ba a son haka in gaskiya ya zo to ka tsaya a yi wannan gaskiya saboda kana wakiltar al'umma ne kar ka lalata muradunsu da bukatunsu
malamai sun yaba masa sosai ya samu namban yabo wanda yanzu ana rataye mutun kauya wai an yaba masa an yadda da shi sai wani abu dan layi haka abu kaman kirbi haka a sawuyan mutun to shi ya samu namban yabo sosai malamai sun yaba masa malan kalwaqidi yana cewa kana min wujuhi tabi'in ya kasance daga cikin manyan malamai tabi'ai wa min akmalihim aqlan wa ra'ya kuma yana daga cikin mafi kamala ta fuskar hankali da ra'ayi duka haka daga cikin malaman da suka yaba masa Imam al-Hilli da Abu al-Faraj al-Asfahani da Imam Ibn Hajar da Imam Muhammad Ibn Sa'ad mai littafin at-tabaqat da Imam Abu Tayyib al-Lughawi al-Halabi Abu Tayyib al-Lughawi al-Halabi daga cikin su akwai wani malami masanin tarihi wanda shi bai dade da rasuwa ba asali mutumin Syria ne Al-Malik Abdul Aziz na Saudiya ya kawo shi yayi aiki tare da shi a matsayin minista mai bada shawara da sauran abubuwa ya rasu 1975 shine Khairuddin Az-Zirikli Khairuddin Az-Zirikli yana da littafi ainihin al-a'lam wal mashahir saboda kal tafi yana da cewa littafi ne na zamani in mutane suka gabata akwai tarihin su a ciki har wasu shugabannin Najeriya akwai tarihin su a ciki in ka duba zaka ga fawaid sosai daga cikin malaman da suka yaba masa akwai Imam Ibn Khallikan Abu Umar Ibn Khallikan Abu Aswad Ad-Du'ali bayan da ya wafati ya bar zuri'a mutum uku na farko ya bar dan sa mai suna Ata kuma ya bar dan sa mai suna Abu Harb wabna da diya mace wannan shine takaitaccen tarihin Abu Aswad Ad-Du'ali saboda haka idan muka fahimci wannan tarihi to za mu san nauyin magana da yayi za mu san inda magana ta fito sanin tarjuma yana da kyau san tarjuman magabata yana da kyau zai sa ka canza dabi'u magana cewa dabi'ar mutum bata canzawa wannan magana ce zaliman magana ce wannan wannan kalma ce ba adila ba mutum yana canzawa dabi'un mutum suna canzawa sai dai ya canza gaba ɗaya 100% wannan shine yake da su'uba amma wasu dabi'u suna canzawa to amma daga cikin abu mafi tasiri wanda zai sa ka canza akwai menene akwai karanta tarajo tarjuma tarihi in kana so ka karo da mutumin da ya mutu ka karanta tarihinsa sai ka ga wasu dabi'u sai ka dauka to za a waye gare ka tattara wato mahasin muta'addida kaseera kyawawan dabi'u masu yawa ka tattara su cikin karamin lokaci wato ka karo da ainihin mahasinu wato na mutanen da suka gabace ka kyawawan dabi'u na waɗanda suka zo gabanka mahasinu man taqaddamak mutanen da suka bace ka yace wa anshada riyashi hada al-ma'na fil bait wannan was nasiha da Imam Abu al-Aswad Ad-Du'ali yayi wani malami sunan sa riyashi ya gabatar da menene ya gabatar da ainihin wannan ma'ana da ainihin Abu al-Aswad Ad-Du'ali ya fade shi bai waƙe shi ba to sai wanda yazo dauko magana sai ya waƙe misali idan mutum yazo yayi lecture yayi bayani to idan kai masanin shi'ir ne zaka dauko wannan ma'anan da yayi sai ka waƙe shi ana yin haka cikin abin da shafi tarbiya da ilimi da kowane fanni dai ana yin haka malan riyashi yace wa awwalu ihsani ilaykum takhayyuri limajidatil a'raqi badin afafuha malan riyashi yace wa awwalu ihsani yana gaya yana waƙe wancan magana farkon ihsani da mahaifi yayi wa ƴaƴansa farkon taimako da ihsani da agaji da duk wata kalmar da zaka yi fadi da alheri da ainihin mahaifi yayi wa ƴaƴansa shine takhayyuri shine zabi da nayi zabin da ainihin mahaifi yayi wa mace da zai haifu da ita ka zabi mace da rabonka a jikinta da rabon ƴaƴanka a jikinta da rabonka a cikin mutuncinta haka su ma suna da rabo ba wai ka zabi mace da ta yi maka kawai amma kuma tana da siffofin da za a goranta wa ƴaƴanta a zazzage su a cikin mutuncinsu ka je ka dauko ta daga menene alhasna
wato fil mambati su caccawa amma a cikin mummunan matsara yace takhayyuri limajidatil araqi na zaba muku mai caccawan asali limajida almajida shine mai daraja mai kima al-araq shine asali iyaye da kakanni da cawawan ayyukan su da cawawan tarihin su caccawan tarihin su na zaba muku mace mai asali ku duba yadda asali yake da muhimmanci a babin aure in ka je ka kwashe wata mara asali abuba sun zo sun cuce addininka da zuri'anka to kai ka ja musu an hana ka wai a'a wai kai kana da kishin musulunci wai kai mai jihadi ne badin afafuha wato kamun kanta tana da afaf tana da iffa kamun kai tana da qana'a tana da cawawan dabi'u har sun bayyana fili badin ay zahir wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun ay zahara lahu saboda haka badin afafuha wanda ainihin mutuncinta da ainihin cawawan dabi'unta da ainihin qana'a duk wannan ya bayyana fili tana ga can asali ga can dabi'a asali yayi kyau dabi'a ta yi kyau to ƴaƴanka suna cikin wato mutunci su ma ba za a goranta musu ba ba za a zage su da aibin maman su ba ƴaƴanka za a yi misali ka je ka dauko wata ta sha giya har ta tuba daga baya a wajen Allah ba wata ba wani abu dukkan mu muna laifi amma mutane ba za su kyare ka ba nan da nan ka an yi zagi ka wani yaro ko sai ga ya faɗi wani abu kawai saboda haka a kula in za a yi aure a je gidajen mutunci mutanen da sun tsara ƴaƴansu gidajen mutunci suna nan da yawa ai ai ba su ƙare ba kowane gari kuma akwai kamar da kowane gari akwai masu matsala kowane gari akwai kuma wanda suke masu mutunci ne sosai to shi ma malam riyashi wayen shi shi ma ya kamata mu san shi kuma kafin mu ƙara littafi duk mutumin da ba a san shi ba sosai wanda aka misali nan gaba za mu yi karo da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas aka wannan mun sai za mu yi karo da Sayyidina Abubakar wannan ba sai an tsawaye za a faɗi wani abu ɗaya ko biyu tak shi kenan ya wadatar amma duk mutumin da ba a san shi ba sai malam ga littafi ya kafa hujja da shi to inda hali a ɗan san wani abu game da shi kabar gobe kada ya zama mana baƙo ran da za mu yi karatu wannan littafi an ce Abu Aswad Ad-Du'ali kaga sai ka tuna in kancin riyashi sai ka tuna da yadda abubuwan suke ko kuma mu koyi darasi da hankali da ilimi a cikin rayuwarsu saboda daga cikin abubuwa da suke canza mutum su sa mutum ya zama wayayye daga cikin manyan su kuma shine ka karanta tarjumomi tarihin wasu in ka karanta tarihin wani to kai zaka yi kishin tarihin ka kai kanka malar riyashi shine Abul Fadl Ar-Riyashi asalin sunansa Al-Abbas Ibn Al-Faraj Ar-Riyashi Al-Abbas Ibn Al-Faraj Ar-Riyashi yana ɗaya daga cikin manyan malaman nahu masanin nahu ne sosai na ƙarshe da luggan larabci kuma marwayacin ash'ar waƙe-waƙe shi'ir ash'ar wa alimun bi ayyamil arab kuma ya san tarihin larabawa daga jahiliya har zuwa a zamanin sa duk ya sani ya san yadda larabawa suka rayu wannan yana da muhimmanci ko malami mai da'awa mutanen da kake da'awa cikin su yana da muhimmanci matuƙa ka san ɗabi'unsu ka san dangantakansu ka san yadda suke rayuwa ka san yadda suke tunani ka san yadda zaka tare su ka san laifuffukansu ka san cututtukansu na jiki da na ɗabi'a saboda ɗabi'unsu bayananka za su shafe su to idan baka san su ba za ka iya ka gano hanyar fito musu da bayani ba saboda haka yana da muhimmanci sosai wannan daga cikin malamansa da suka karantar da Abul Fadl Ar-Riyashi akwai Imam Al-Asma'i wannan babban malami masanin larabci wanda ya haddace kasidu ba iyaka kasidu kala-kala ba iyaka imam ne sosai kuma galibi ba a cika samun masanin larabci kuma ahlus sunna mai aqida mai kyau ba da yanzu duka
in kan samu larabci kamala sai a samu aqida kuma akwai nakasa saboda tsantsan larabci baya nuna maka aqida sai kai amfani da shi babin aqida to amma wannan masani ne sosai na larabci an ce ya haddace kasidu da sun kai 250 wani ya ce haka kasida daban-daban 250 imam ne sosai Imam Muhammad yana girmama shi sosai in yayi magana ya fassara wani nassi to kusan an sallama masa kuma yana kusantan malaman sunna yana zuwa yana jin wa'azi ka duba masanin imam ne na larabci idan malami yana yayi kuskure sai ka sai jara masa indai a larabci ne kaza shi kuma sai koyi aqida ko hadisi ko wani abu haka wanda ya nuna harka ta ilimi idan da mutun zai aje girman kai to za a waye gari kafin ya kai shekara 70 zai samu kamalan da shi kansa ma zai mamaki ilimin da ka sani kai malamin sa amma ilimin da baka sani ba kai dalibi ne kar kai da wancewa kai malami ne sai ka nemi sani wajen wanda suka sani a magabata an samu wanda ya karatu wajen jikansa fannin da shi bai sani ba shi babban malami ne sosai amma jikansa ya je karanta wani abu da shi bai sani ba to yana zuwa darasin jikan dan yaro yana karatu kakan yana nan yana son yana rubutu ya zama dalibi a wajen wannan kuma ba zai taba faru ba sai niyyar ta yi kyau sai niyyar ta zama Allah fiskantan Allah makasudi ya zama Allah ba mutun yana kokarin yayi da abin da bai sani ba to wannan zaka samu niyyar sa ba ta da kyau ko yana neman shahara ko yana neman kasuwanci da addini ko dai wani abu wanda kun ga wannan kuma hanya ce da ya tabarbarar da abuba a cikin sha'anin addini to kuma daga cikin malaman sa akwai Abu Ubaida Ma'mar ibn al-Musanna shi ma ne daga cikin malaman sa yana daga cikin kokarin Abu al-Fadl al-Riyashi kana yahfaz kutub al-Asma'i ya kasance yana haddace duk littattafai na malamin sa al-Asma'i duk littafin al-Asma'i ya rubuta shi zai haddace da littafin Abu Zayd da Al-Mubarrad Al-Mubarrad yace sami'tu al-Mazini Al-Mazini shine Abu Usman al-Mazini daya daga cikin malaman tattaro larabci daga kauye daga bakunan mutane wanda har karni na uku yana yawon tattaro kalmomin larabci daga mutanen kauye saboda yaren birni tuni sun lalace an dade da barin karban larabci a bakin mutanen birni saboda birni ba tattara ce na kowa da kowa kuma harshe yana shiga harshe sai lafazi da ma'ana su lalace a mutanen kauye suna nan aka yadda suke ala saliqati to Abu Usman al-Mazini yana yawo yana zuwa yana karban ainihin bayanai daga mutanen kauye larabci daga mutanen kauye to shi ma imam ne sosai an san shi a wajen san babin da ya shafi lughal arabiyya Abu Usman al-Mazini kuma idan Mubarrad yace يقول ينا تي وقرا الرياشي علي كتاب سيبويه الرياشي ياتي كمالمي ابو عثمان المازني ياتي كمالمي سي ابو عثمان نلا غني ابو الفضل الرياشي ينا غني يا كما تي جي كراتو ينا غني كما وانتي يافيش بري نجي ني كراتو ا وجنش كونغا ا wannan zamani kuma mutun sai dauka yafi wani ba zai je karatu wajen shi ba ka duba iblis ka duba shaidanci da kuma rashin tarbiya wannan fa ya cika ya zama malami ya koshi inda ya harga ta ilimi ne ya koshi amma ina gani Abu Usman al-Mazini ya fi shi har yanzu yana da wani fanni da bai sani ba sai dauko babban littafi na Sibawai shi sunan shi kitab littafi ne wanda yake mai wuyan sha'ani sosai sai manyan malamai ne za su iya karanta shi kuma za su iya karantar da shi to sai dauko wannan littafi sai ya je wajen Abu Usman al-Mazini da ya je wajen shi suna karatu da Abu Usman al-Mazini har ta kai ga Abu Usman al-Mazini ya gamsu da nauyin ilimin sa har yana cewa qara'a ar-riyashi alayya kitaba sibawayhi fastafadtu minhu akthara mimma istafada minni yace Abu al-Fadl ar-Riyashi yazo ya karanta littafin sibawayhi a gare ni sai ya kasance na karu da shi sama da yadda shi ya karu da ni
kenan ya same shi da ilimin da shi bashi da shi wannan ya ba wannan abin da bai sani ba wannan ma abin da bai sani ba littafin da aka zo malamin zai karanta to dalibi ma dalibi ya ma ya fi shi kwarewa akai wannan kuma yana da kyau idan ka zauna a anguwanka ko dan guntun masallacinka ko kuma azuzuwan makarantanka marasa yawa marasa tsawo ka ce kai malami ne to zaka kwashi kunya a hannunka to amma ka je wajen wanda yafi ka kaga me zaka karo da shi zaka karo da tunani zaka karo da ilimi zaka karo da uslubi zaka karo da sanin malamai zaka karo sanin littattafai zaka karo da khibrat masu yawa kuma zaka samu albarkan karatun babu zamanin da mutane dalibai suka lalace suka yi zuhudu cikin ilimi kamar wannan zamanin mutum bai je ko ina ba amma ya istiqlal ya wada ya nuna ya koshi shi yasa da yawa sai ga mutum yayi magana sai ga yana shirme a cikin abin da bai sani ba kuma ba wai babu malamai akwai malamai to amma zamani ne zamanin sur'a zamanin sauri ba taba yin zamani na gaggawa irin wannan ba kowa yana ai nan da nan gagama a wuce wajen a nemi ilimi karaman lokaci ka zama malami alhali kuma ilimi ba a masa haka ilimi akwai fadiha akwai to nan kasiri akwai to zarci in ka je ka tattaro kaya ka ce kai ka zama kaza ku duba wannan manyan malamai kuma gashi suna karatu wa kaza yani yace akthara mimma istafada minni yace yani afadani lughata shi wa shi'ra wa fadahu huwa an-nahw abu al-fadl ya san harshen larabci da kalmomin larabci sosai kuma ya san waƙe waƙen larabawa shi gogagge ne akan wannan shi kuma ainihin abu usman al-mazini shi kuma ya fa'idantar da shi nahu shi kuma masanin nahu ne sosai ka'idodin larabci yana da dalibai daga cikin dalibansa akwai al-mubarrat daga cikin su akwai ibnu durayt ko ta qasidata ibnu durayt daga cikin dalibansa akwai babban malamin hadisi babban marubuci al-imam abubakar ibnu abid dunya wanda yake da tafai dewa ya rubuta akan fanni dewa fanni daban-daban daga cikin dalibansa akwai ibrahim al-harbi duk waɗannan dalibai nawa abul fadl ar-riyashi abul fadl ar-riyashi yana ɗaya daga cikin malaman da Allah madaukaki ya sa an kashe su idan mutum yana aikin Allah da dukiyarsa ko yana aikin Allah da iliminsa ko yana aikin Allah da alƙalaminsa ko da iliminsa ko da mutuncinsa yana nan yana aiki Allah yana kare shi idan rayuwarsa ta ƙarshe idan rayuwarsa ta zo ƙarshe sai a janye wannan kariya saboda ya samu mutuwa ta karamci Allah zai masa takrimi da cecciyawan mutuwa yana iya mutuwa a hannun wani a zahiri kuna gani kamar an wulakanta shi wajen Allah kuma daukaka ne wannan galibi za ku haka yana faruwa kuma yana faruwa da malamai da yawa a tarihi malamai da yawa sun mutu a hannun wasu kaga an dauke maka nauyi mai tarin yawa dan abin da ya rage Allah ya yafe kaga ka je a wanke saboda ka tsaya kai aikin Allah wannan sunna ce da hatta annabawa su shafe su a cikin annaba ba akwai annabi Yahya ba kaga menene abin da ya faru da shi kenan ko wa afdal minhu wa akram minhu shine nabiyuna sallallahu alaihi wasallam shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam asali guban da aka sa masa shi ya bi shi ya tashi har a ƙarshe an kashe shi sayyidina abubakar shi ma duk dai damuwa da ta shafi musulunci ta zama kumut ya shafe shi ya kashe sayyidina umar an kashe shi sayyidina usman an kashe shi sayyidina ali an kashe shi sai kaga mutanen kirki manya-manyan mutane wato su mutu a hannun wani shi da takrimi saboda aikin da ka tsaya ka yi Allah zai maka ƙarshe mai kyau ta wannan hanya sunna ce saboda wanda ya kashe ka ya ƙasƙanta kai kuma sanadiyansa sai ka ɗaukaka to ya rasu an kashe shi a cikin wata fitina da ta taɓa faruwa ana kiran wannan fitinar waqi'atuz-zinj fitinan bayi baƙaƙe bawa baƙi a ƙasar Basra
wannan ya faru na khilafata al mu'tamid akwai wani sarki da aka taba yin sa ana kiran sa sarki al mu'tamid daidai shekara ta 257 zamu zo akan kissa a can gaba amma karasa ta gaba Ar-Riyashi an kira shi Riyashi saboda mahaifin sa bawa ne mahaifin da ya haife shi baka duba wato da ilimi sai ko da mutum bawa ne sai daukaka amma ko mai tsarkin nasaba mutum in ba addini sai ya kaskanta mahaifin sa yana tare da wani bawan Allah sunan shi Riyashi yana aiki a karkashin sa wannan mutum ana kiran sa Riyashi sai mutane suna kiran baban sa Riyashi dan gidan Riyashi dan gidan Riyashi sai aka zo aka bar dan gidan Riyashi ana kiran sa Riyashi kawai bayan da ya rasu sai laƙabi ya fada kan ƴaƴan sa amma ba su da alaka da kalmar Riyashi sai dai ta hanyar bauta da hidima yana da wallafa wallafe da ya wallafa su daga cikin wallafa wallafan sa akwai wani littafi da ya rubuta kan dawakai kitabul khayli duk dabi'an da ka sani game da doki da yadda ya kamata ka rene shi da mu'amalantansa da abincinsa da yadda ya kamata ka tafiyar da shi gaba ɗaya wallafa wannan littafi doki kaza mai kala kaza mai kafa kaza mai kai kaza mai tafiya kaza mai mata haniniya kaza ko haniniya ba Hausa bane larabci hanin hajijiya ma duk larabci ne wato duk ya rubuta gaba ɗaya kaf to yayi littafi akan al-ibil kitabul ibil yayi littafi akan makhtalafat asma'uhu min kalam al-arab abinda sunayensa sun bambanta daga cikin maganar larabawa shi ma rubuta littafi mai fadin gaske tafi mai kyau a wannan babi hatta sai da take ga Imam Az-Zahabi yana cewa kana min buhuri al-ilmi yace ya kasance daga cikin tekunan ilimi teku ne na ilimi shi ma kansa ma Riyashi saboda da can mutanen da can in an ce za su yi karatu to za su yi tare gaske kuma ilimi yana buƙatar hakuri da dogon lokaci a makaranta asharatu sinin har ma idan ka zama malami ba in malamin ka yana da rai zaka dinga zuwa kana karatu ana yi a Saudiya ana yi a kasashe kuma dabi'a ce ta malaman da duk wanda malamin sa yana da rai to ba zai wadatu daga malamin ba saboda shi ma malamin yana karuwa da ilimi kaman mut kamar yadda ba zaka wadatu daga mahaifinka ba komai girman shekarunka tarayyanka da mahaifinka tana da dandano tana da ma'ana kuma tana da rufin asirin da za ta yi maka to ilimi ma haka amma yanzu ba haka ba yanzu ba za ma ka tsira daga sharrin dalibi ba ka tsira da mutuncinka ba za ka tsira ba sai ga dalibi ne yake zuwa yana sukanka yana nuna kaza kuma za ga dalibi yana saurin gajiya da karatu kuma za ga dalibi ba shi da hakuri da juriya da malamansa wannan kuma wannan sharadi ne daga cikin shurut sai kaga mutum dan karamin shubha dan karamin wani abu sai ga sai ta kore shi a makaranta sai ya rasa alheri mai tarin yawa yana nan yana kumfa yana nan yana kumburi wai an yi masa laifi to kaga duk wayannan ba albarka ba za a samu albarka a cikin irin wannan dabi'un ba har ma malamai sun ce idan kai wa malamin ka laifi kai zaka bashi hakuri in shi yayi maka laifi ma kai zaka bashi hakuri saboda idan ba haka ba ba zai sake ma ilimi ba ba zai gina ka zama malami ba kuma akwai illa misali kai ka ce kai dalibin wane ne sai akai taron addini sai ka tashi kai magana ta shirme da ba ta nuna cewa wannan wane ne malamin ka kaga ka samu menene ka ji kunya ka fada cikin musiba kenan baka tsaya ba baka jure ba wajen daukan ilimi ka dafu ka zama malami ka zama balagagge ka zama shehi dattijo a cikin ilimi ko da shekarun ka yan kadan ne zaka zama tsoho a harkan ilimi zaka samu ilimi na tsohon mutum ko da shekarun ka ba su da yawa sai ka je makaranta sai ka zama abin dariya abin shirme kaga nan ka kifar da malamin ka kuma ka kaskantar da kanka to akwai ɗaliban da zaka ga mutum ba zai tsaya yi karatu ba amma sai ya je wani wuri ya ce shi ɗaliban wane ne ɗalibai da yawa suna ce su ɗaliban Malam Ja'far ne shekarun baya lokacin da yake da rai kuma ba su da wata alaka ilmiya da su in ba su yi karatu a wajen shi
ko kadan ba basu dauke hanyar sa ba kaga wannan akwai mushkila da idda wanda haka ilimi ba zai samu ba ga rashin hakuri da rashin basira da kuma ainihin neman sai ga dalibi na neman ya yake ka ya ci mutuncinka ya kaskantar da kai to idan malamin ka kaskantar da shi kai yake shi kace shi ba mutumin kirki bane kai kuma mutumin kirki ne kai malami ne to ta ina ka tsallake ka zama mutumin kirki malami bayan kai karatu wajen kaskantace kai karatu wajen malalaci kai kuma malami ne wani ma zai ce maka ma shi bashi da malami duk wanda yace yana da malami yazo yana kalubalantansa to ya akai kuma kana tafsiri kana wa'azi kuma baka da malami mu abinda muka sani annabi kansa ma yana da malami malamin sa ma yana da malami wanda bashi da malami shine Allah amma malaika jibril ma Allah ya karantar da shi ar-rahman allama al-quran annabi ma da yafi kowa daraja ma an karantar da shi to kai ya akai kuma kai malami ne kuma baka da malami waɗannan gaba ɗaya duk a ƙarshe dai za kai ga nadama da rashin nasara da fitina da bala'i Allah ya kare mu amin kissa ta ainihin kashe abul fadl ar-riyashi akwai ta fitina da ta taso a shekara ta 257 ana kiranta fitnatu az-zinj ya abin ya faru wani mutum ne baki ba fari ba daga cikin bayin basra basra akwai bayi a lokacin to ga wani mutum baki wanda yake bawa yayin da awan cewa shi magajin sayyidina ali ne duk masoyan sayyidina ali su zo su bi shi shine babban malami shine khalifa shine komai shine shugabanci shine komai shine ya kamata ya zama sarki kuma shine babban malami a duniya ma ba irin sa in ba a zo an bi shi ba za a yi nasara ba idda al alawiyya sai ya kira mutane zuwa gare shi cewa mutane su sani cewa shine sarkin su kuma shine malamin su kuma shine ya kamata a zo a yi masa bai'a sai ya kasance mutanen da al'umma sun zalunce su kun san mutane suna zaune suna rayuwa da haushi dewa idan suka samu wani wanda za su zai sa su huce su ji dadi to za su bi shi dan haushin jin haushin wasu to sai ya kasance yan fashi da suke kashe mutane a hanya suka ji labarin sa sai suka zo suka rufe masa baya suka goyi bayan shi suka zo da makaman su da gariyo da adda da gatari da wuka da komai suka zo da su sun ce sun yi masa bai'a shine shugaban su wal abid as-sut bayi bakake na garin basra su ma sun tattaru sun zo sun masa bai'a sun ce su suna tare da shi mutanen basar sun zo da tukubban su da ainihin baka da kwari da komai sai sun ce to duk umarnin da ya ba su za su aiwatar da shi sai ya ba su umarni ya ce a farfasa ƙauyuka gaba daya sai ana bin ƙauye ƙauye na kisa za a kashe na ɗauka za a ɗauka kuɗi za a ɗauka duk wani barnan da ka sani sai da suka yi a ƙauye dama suna jin haushin fararen mutane matsala ne tsakanin farare da bakake da mutanen maza sai sun ce abin da ya sa idan suka zo garin ku sun kashe ku sai suke abin da ya sa muka kashe ku saboda ku yan bid'a ne shi yasa muka kashe ku in sun je wani gari sun kashe su sai suke musu to ku ba ku da kirki ba ku yi na'am da mu ba in sun je sun kashe wasu sai suke to ku ba ku mutunta mu ba ba ku da mutunci da haka suka da uzuri irin wannan suka kakkashe mutane suka zo suka yi karfi sun yi karfin da baka isa ka tunkare su ba to daga nan kuma duk wani barawo duk wani mashayi duk wani mai zaman kashe wando sun tattaro karkashin su suka zo suka bi su sai da sharri yayi kauri yayi yawa ya karu yayi duhu ka zalamin layl sai sarakuna sarakunan gari sun ce to gaskiya za mu tashi mu fuskance su sai ya kasance sarakunan Iraki suka tattara sojoji sun nemi taimako daga waje suka hada bataliyoyi na yakan waɗannan mutane
suna fuskantar juna suna gwabzawa su mutanen al'alawi wadannan bakake sun kashe wayancan kisa ta ban mamaki suka rusa su nan da nan kaman ba sojoji ba kaman dama ana jiran su bada wuya a kashe su kawai suka nike su gaba daya kawai sun karbi kauyuka kaf suka zo birni babban birni ita ce garin Basra sai suka kama Basra sun halattar da jinin kowa mutuncin kowa dukiyan kowa gidan kowa duka suka zo wannan sai ya kace kasance wasara qa'iduhum shi shugaban su alawi da yake in ya kalli gaban sa to baya ganin karshen mabiyan sa kuma dukkan su sojoji ne kana shiga cikin su za a baka makami ba wai akwai talakawa akwai sojoji ba duk wanda ya bi shi soja ne ya samu kamala da shugabanci sosai yadda ya kamata ya samu izza sosai sai yayi niyya akan cewa zai je karbi garin Baghdad capital ta Iraq Baghdad asali amma ba a san zalun guda biyu a larabci Baghdad sai ya je garin Baghdad sai ya kama garin Baghdad sai ya gina wa kansa gari ya je samu fili katon fili ya gina wa kansa gari yayi fada ya nada kansa sarki ga sauran sarakuna na sauran birane sai ya kasance khalifan musulmi a wannan lokaci ya rikice ya rude saboda wannan karfin bala'i da kuma dawwaman bala'i har zuwa yanzu sai da wannan alawi yayi shekara 13 yana sarauta ya taka duk wani sarki da kasani dukkan sojojin duniya ta wancan lokaci suka ji tsoron sa sun yi saranda sun ke so ayi zaman lafiya mu zauna lafiya ko da kai ne da shugabanci ba mun yadda kuma duk wanda yace zai yake shi to shi zai zo har gidanka ya yake ka kuma ya tarwatsa garin ku ya kone ta alalata ta kaf wannan kuma ɗaya ne daga cikin manufofin yaki kone gari da tarwatsa su da koran mutane yana da shi ma yana da muhimmanci yana da dandano a ilimin yaki fazinch kalman zinch kalma ce da take nufin bayin mutanen bayan Basra bayin da suke zaune a garin Basra ko bayin mutanen Basra waɗanda suka yi fushi tare da shi suka yi saura suka yi juyin juyi hali tare da shi har malaman da suke bada tarihi suna cewa haula izinch la barakallahu fi waɗannan bayi kada Allah ya musu albarka to a cikin wannan rigingimu da wannan rikici sai suka shigo babban masallaci na gari shi kuma malam riyashi mutum ne mai yawan zama a masallaci da karatu da sallah zai yi karatu in ya gaji zai yi sallah in ya gaji zai yi addu'a in ya gaji zai yi nazarin littafi haka har lokuta tun daga safiyar zuwa yamma ba inda yake zuwa in an zo sallah sai ya yi sallah da mutane yana nan cikin masallaci sai suka fado masallaci suka shiga ko ta wani kofa kuma su in dai kai fari ne kawai suna jin haushinka ko kana sallah ko mutumin ki ko malami ko waye saboda jahilai ne masharranta ne suka fado masallaci lokacin ya tashi a tsaye yana sallah sun zo sun same shi a tsaye yana sallah salatul duha sai suka sare shi da takobi wannan ya sare shi wannan ya sare shi wannan ya sare shi kowa ma sai da suka sare shi sare shi ko ta ina idan suka sare sai suke hatil mal ka fito da kuɗi ka zo da kuɗi kawo wannan kuɗin naka shi kuma yana cewa ayyu malin ayyu malin wani dukiya ne wani kuɗi ne wani kuɗi ne shi bai sanar wani kuɗi ba shi talaka ne a masallaci me yake da shi ma yana faɗa musu wannan magana har ya kai matakin da ba zai iya magana ba karfinsa ya fara karewa sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah ya faɗi ya rasu bayan da suka tafi mutane suka shiga masallaci sai suka same shi a kwance amma yana fuskantar alqibla har a mutuwa ma Allah ya cika masa manufa yana fuskantar alqibla bayan da ya shekara biyu aka je aka bude kabarinsa aka same shi fatansa fatan jikinsa ta manne da kashinsa kuma jikin ya bushe
ba abin da ya canza bayan wannan saboda haka wannan an kashe shi ne ya samu me ya samu cacciawan karshe a zahiri kamar da nasiru saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza arada Allahu bi 'abdin khairan 'asala qalu wa ma 'asala qala yuwaffiquhu li 'amalin salih thumma yaqbiduhu 'alayhi Allah dai datar da shi aiki nagari sai ya karbe ka akai yana da kan husnul khatima kai aiki nagari kuma Allah ya karbe ka yana kana kan wannan aiki nagari saboda ka wannan a takeice shine malam Ar-Riyashi Allah zamu dan karatu mu kai shafi na shashi da ku na'am gaba ta gaba az-zawjatu tabhasu 'an az-zawji salih ya kamata mace da take so tayi aure ta nemi namijin aure na gari ba dan kudi ko wani abu haka ba ta nemi mutumin cirki da zuciyarsa yana tare da Allah ba zai wulakanta ki ba kuma zai haifi ƴaƴa kuma zai kula da su wa kama anna az-zawja yabhasu 'an az-zawjati salih haka shi ma namiji ka nemi mace ta gari matan da zaka aura ka nemi mata ta gari fa kadhalika al-mar'atu takhtaru az-zawja as-salih haka ita ma mace ya wajaba kanta ta zabi namiji nagari saboda a zauna a haifi mutanen cirki kar a cika mana gari da mutanen manza mutane marasa amfani an nabi hurairah radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutumin da kuka yadda da addininsa da aqidansa aqida ce ta ahlus sunnah wal jamaa ba wai kungiyansa ba a ce wani yazo daga wani gari sai ya ce to kai kana ahlus sunnah ce to ai na kake sallah sai sai aka zage ta ah to ai ba mutanen mu bane ba mutanen mu bane saboda haka ka bari sai na yi bincike haka zai wannan gaskiya shirme ne wannan su wane ba mutanen ku ba ba dai muna musulmi ba muna qur'ani da sunna ba yan gama yi mu da muke mutanen annabi kuma kuma kana wani bincike mutanen annabi mutanen sayyidina Abubakar Umar Usman Ali wayannan idan mun zan mutanen su yayi ko bai yi ba yayi saboda haka ai aure kawai wannan sharri an dauko shi ne daga ainihin mazhabobi da a can shekarun baya kamar shekara 100 da wani abu mazhabobi ba sa auren juna idan ka zo sai ce ma mazhabuk idan kai malikiya ne shi kuma shafi'iyya sai ka ce masa ai kai shafi'iyya ne a ba aure tsakanin mu saboda mazhaban ka daban nawa daban ko kuma idan liman yana sallah sai a ce to me mazhaban sai a ce hanbali ya ce a ba za mu bi shi ba ina ai ba namu bane mallam albani yayi fada da wayannan mutane yayi ta magana kan wannan to amma mutumin da ka yadda da shi ka yadda da addininsa da dabi'unsa fa zawwiju ku aure ku bashi aure kun ga anan ba ce wanda kuka yadda da dukiyansa da kamfaninsa da kungiyansa da inda yake sallah ba ko yawa kawai dai man tardawna dinahu wa khuluquhu ka yadda da addininsa khuluquhu tare da kuma kafa'a imam abu hanifa ya magana kan kafa'a misali a duniya ka an ce wanda ya cancanci ya aure kowa shine malamin addini duk yadda mace ta kai da daraja da komai malamin addini ya fi ta cancanta a mazhaban hanafiya sun ce malami ne kawai kufu'in kowane mace amma dole ne a tace kar kai aure da za ta cutar da addininka ko za ta cutar da ɗabi'un gidanka ko za ta lalata tarbiyar ko ta ɓata sunanka da mutuncinka saboda haka tace yana da kyau mutumin da kuke gani ba komai ba to zai iya haifi ƴaƴa da za su zama shugabance mu su karantar da mu su yi mana zama likitocin mu su yi mana komai to idan ba ta ce ba mun zai iya bada kunya wasu al'adu saboda haka man tardawna dinahu kuma abin da yake farko farko saman addini a hammacin addini shine aqida ta zama aqida sahiha kamar yadda ita mace ana so ta zama aqida sahiha to ita ma ta bincike ka aqidanka ta zama sahiha kuma a babin aure a mata idan ka aure wanda aqidan ku ba daya ba za ta iya talafa ta dake ta nuna cewa komai irin naka ne amma kuma ba dole ya zama haka ba tana nan da aqidunta da su abubantan amma kuma ta nuna maka ta narke kuma ba ta narke ba
saboda haka ai kokari ai ka aure wanda kuke da aqida daya abubuwa dewa za su yi sauki wa khuluqahu da chawawan dabi'u me yasa an ambaci khuluq saboda mace in baka da chawawan dabi'a ba za ka yi zama da ita rauni da gazawa yana da yawa ganganci da kuskure da ko oho duk akwai su kaifin harshe da komai kamar idan suna da matsaloli mu ma muna da matsaloli to amma wasu abubuwa suna bukatun sai kai hakuri sosai ka jajirce sosai kafin ka iya zama da ita Allah ya sa mun dace amin Allah ya sa mun amfana kuma amin illa taf'alu idan ba ku yi ba kun ce ba za ku ba mai addini mai dabi'a aure ba sai dai ku ba alaji kawai kana so ku ba senator da member da ref da governor ko da chairman da alkalai da masu kudi attajirai su ne kawai za a ba su aure to gaskiya za a samu barna da yawa za a samu fitina illa taf'alu takun fitnatun fil ardi idan ba ku yi ba to za a samu fitina bayan kasa mutumin kirki ya zo ba ku ba shi ba to wannan tana iya haifu wanda ba haifu wanda bai kamata ba tana iya ta koyi wasu dabi'u da ta fuskance ka da su shedan yana iya nuna mata ko iyayenta kun zalunce ta ba ku ba da aure ba wannan ya zo ba ku ba shi wancan ya zo ba ku ba shi saboda haka baba ya zalunce ta mama ma ta zalunce ta haka abin zai dauka wani malami a Sudan ya bada kisa yace wai wani ne yake da diya mace duk wanda yazo zai ce a ba zai bashi ba ana ta bashi hakuri yace ina sai da ta kai shekara 40 tana fa zaune shekara 40 fa kaga wannan ta zama kakan wasu mai ko shikenan sai wata rana mamanta ta gama shirye-shiryenta za ta je dakin baban maman ta yi ado ta yi duk abin da ya kamata za ta je dakin baban to yaron ya tace to mama eh yau za mu je tare da ki gaskiya duk inda zaki kwana yau za mu je da ni za a je ah baki da hankali nake tana da hankali ne yasa ta faɗi wannan zaki wulakanta ne ce a ba mu na son karrama ki ne duk kaga ta koyi menene iya amsawa da taka mamun sai ai mamun da samu zuwa bai baban yayi bincike ya aka yi ba a zo an ganshi ba kaji yace to yayi kuskure kawai je masallaci kawai ana ga masallaci an ce ya mike yace to jama'a duk wanda yake neman aure kawai ya same ni a gida kawai wani bawan Allah talaka da dan jallabiyansa Allah ya taimake shi ya je ya sallama kuma an bashi aure kaga iyayen sun fahimci darasi da karfi su suka jama kansu ko ko mu ma ai mu ma muna da namu ai ai yanzu kin gama secondary zaki aure na ba mu yadda ba za a nema miki Usman dan fodio form ko abu zaria yanzu kuma ana cewa kefi ko mene ko nasarawa ko kefi jami'an kefi yawa sai ta je ta yi karatu ta gama in ta gama ma baban zai ce to ta hada da masters gaba daya sai ta tafiyar da rayuwarta gaba daya ka ba za ta ji zakin aure ba dun batan da ta gama masters ai ta fuskanci 30 ko wani wata mata wuce 30 ma kuma lokacin sai ga ainihin hasken jiki kuma yana dawo baya sai ga kuma wai maimakon a kalle ta ba za a kalle ta daga nan kuma sai a shiga tsafe-tsafe yarinyan nan gashi mai albarka ta yi karatu tana da degree tana da masters amma har yanzu ba samu namijin aure ba ta mike mu da addu'a boka kuma zai ce to a kawo dubu kaza a kawo jini za a hada da kasa na kaza kaga karatun ta zama sababin shirka saboda ku ba da auren su in sun yi karatu a gidajen mazajen su in ba su yi karatu ku nemi izini ku ba su kuɗi su yi karatu kuma ba su yi karatu ba ba matsala me matsalan babu babban university da degree da doctor da diploma da komai na mace shine aure wannan shine babban diploma a wajen to Allah ya sa mun dace muna cutar da kanmu da yawa illa taf'alu idan ba ku yi haka ba takun fitnatun fil ardi za a samu fitina a ban kasa fitinan nan kuma an kawo ta da kira kowane iri zai ta zama fitina wa fasadun 'arid
kuma za a samu barna mai fadi za a samu barnan gaskiya mai fadi sosai saboda mai saboda bai abin da ya kamata ba bai abu akan kare ba saboda ka za a samu fitina to za mu tsaya nan ko mu kai karshen babi mu tsaya nan kawai mu tsaya nan in Allah ya kai mu gobe sai mu ci gaba da ganin muka tsaya insha Allah wassalamu alaikum warahmatullahi